za mu nuna muku yadda za ku tafi daga mota ta gem. Wanda kuma suka iya sai su ƙara karanta insha Allah. Ina tare. Yanzu dai ga motocin nan ni da yake duka na siye su duka ba da ban sayi ba. Sai sa ga duka suna buɗe amma in kai ɗin sabuwa ce gare ka to gaskiya ba lallai ka gansu duka buɗe ba sai ka yi aiki wurjan-jan. Ita wagga ake tafiya da ita mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Bari in zaɓi wacce mota zan tafi ita. Wagga ita ce tsada ce da ta fi kowacce kuɗi to amma bari in tafi da wagga don na fi jin daɗin haka. Kai kana duka dole ka ga dama idan ka buɗe su. Yawwa yanzu da farko motar nan za ka taɓa nan. In ka taɓa nan gashi nan yana discharging. Yawwa za ka buɗe sai ka matsa kai ma sai ka kama birki ka jira samafur ya baka sai ka wuce. Yau kun ga yanzu wanda za ka ɗauka ya kira ka ita kamar zaman takasi ce. A motar ma za ka rubuta direba zan ga sunan shi Job shine ya kira ka mita 50 tsakanin ka da shi sai ka yi oke. Insha Allah kamar da an kira ka dai sai ka yi oke. Sai ka diba ka ga gaban ka yake ko baya. To ya za a yi ka diba haka sai ka diba map wanga. Yanzu kun ga yana baya. Wanga ɗan holen hinshi nan. Hinshi wanga ɗan holen kun ga ɗan tambari gashi nan ina taɓa masa shi. To wanga ɗan holen shine yawwa sai ko baya ko kuma ka tayi ko kuma haka tayi sai ka wo kwana. Inda baya yake sai ka wo kwana. Sai ka wo kwana haka. Yawwa sai ka yi kwana. Ka ga aiki da yawwa kun ga wani nan ga abu wanda ya tsanwa ga wanda ya sama to shi za ka zanka aiki da shi. Shi zai zanka nuna ma ga inda za ka yanzu tura mita 40 tsakaninmu da wanda za mu ɗauka gashi can muna tsinkaye. Tura mita 40. Yau kun gan shi yawwa kun ga nuna mana gashi. Ya nuna mana kamar a shakuna kenan an zo wurin shi. Yawwa yanzu wannan shiga kawai zai ce mana mu tafi. Yau kun ga ya ce mu sha kwana. Kun gani ku lura da shi wanga bula ɗin. Wanga tsanwan nake son ci astagfirullahalazim. Wanga tsanwan kun ga ya ce mana mu sha kwana. Shikenan sai ka sha kwana haka. Yawwa sai ka tafi bai ce ka sha kwana ba dai bai baka izini ba. Kana iya yanzu kana iya wucewa ga mota tun da hanya ta in an ba wata mota ta shigo za ce mu sha kwana. Kawai sai mu sha kwana. Da ya ce mu sha kwana sai ce mu miƙe. Yanzu dai bai bamu izinin mu sha kwana ba. Oh shit an yi karo. Yanzu ya ce mu sha kwana. Yawwa yanzu kun ga inda za mu ajiye can muka zuwa. Yawwa kun ga wurin nan. Kun ga wurin nan yanzu zai sauka. To wannan haka ake tafiya da ita. Ina fata kun ji daɗin wanga bidiyo. Talla tana shigowa sabida na kyauta ne bidiyon sai kun yi haƙuri da ita. Yawwa sai ka danna haka ka karɓo kuɗinka wanda ya baka shi wanda ka kawo ɗin. To ina fata wannan bidiyon ya burge ku. Da ya burge ku ku danna mana alamar like da subscribe mun gode.